أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. uwana musulmai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan makaranta ta mai albarka mai suna Taska Asrarai TV Kano, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga wani sirri mai girma da za mu kawo muku, saboda haka ga wanda yake so ya dinga samun sirrika na wannan makaranta sai ya muna lakin ya danna alamar ƙararrawa. duk lokacin da muka ɗora zai samu sirrinmu. Kuma don neman ƙarin bayani akwai lambobin waya da muka rubuta muku a jikin logo na wannan makaranta, wanda za a iya neman mu a cikinsu. Saboda haka akwai kira da in za ka kira mu suma za ka iya samu. Wanda yake so ya tara jama'a su ta zuwa gurinsu, ɗan kasuwa ne shi ko kuma neman makamantansu, ko ɗan kasuwa ne yake so jama'a da za su dinga harkar cinikayya su dinga zuwa gurinsa, to ga wani sirri mai girma. Ga hatimai guda biyu na ƙasa mutum zai ga a tsakiya an rubuta annasu jami'an. Shi wannan ana rubuta shi a ilaya, abun ne a inda ake sana'a ko a inda ake zama, ake son jama'a su zo. In babu inda za a binne, a samu waje mai kyau a rataye. Saboda haka wannan sirri a gida ko wajen kasuwanci sai a rubuta hatimai guda biyu. Ɗaya a rubuta shi kafa uku, a rika sha da hatiful kalbi. Akwai turare na saman hatimin na sama wanda ba a sa annasu jami'an ba. Na sama na farko shi ana samun turare ne hatiful kalbi, wani turare ne a ciki ake zuba turaren, ake ɗigawa, ana sha kwana uku. Ɗaya a ilaya a turara ta da wannan turaren na hatiful kalbi, abun ne a gurin da ake so jama'a su dinga zuwa, gida ko shago ko rumfa ko tebur. Idan sana'ar ka ta ɗauka a kai ce, ka sa layar ta zama tana jikinka. Za a sha rubutun sai a karanta wannan aya, ya jami'u 798 ake karanta ya jami'u. Sai a karanta wannan littafin da ya sefi da nake gaya muku, hizbul bahari saboda hizbul yamani. Saboda haka sai a karanta shi kafa 7, kwana 7 a jere. Wallahi tallahi jama'a za su rika zuwa gurinka ba yankewa. Ga hatiman kamar haka. Allah ka ba mu nasara, Allah ya dafa muna. Sai kun sake jin mu a cikin wannan makaranta ta mai albarka. Bissalam, ku huta lafiya. Daga ɗan uwanku kuma ɗalibi a cikin wannan makaranta. Allah ka ba mu nasara saboda annabin rahama. Wanda ya samu wannan sirrin ya fa'idantu sai ya mana addu'a. Allah ka ba mu nasara. Sai an jima.